A sauraro barkanmu da safiya da fatan kun wayi gari lafiya sannan ku da kasancewa da zangon farko na haɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bon a tarayyar Jamus. To a cikin shirin za ku ji cewa sauya shekar da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya jami'ar NNPP Rabiu Kwankwaso daga ADC zuwa NDC na ci gaba da janyo martani iri-iri a Kano. Siyasa ta bar aƙida ta koma neman kuɗi. Duk wanda yake wannan jam'iyya ya hango takara dama yake so in yi gaba zai samu ba sai sauri ya fita. Najeriya ta sanar da shirinta na kashe biliyoyin nerori don shimfiɗa layin dogo a biranen Kano, Kaduna da Lagos don inganta sufuri da alkinta muhalli. Wata ƙididdiga ta nuna cewa an samu raguwar mabarata da ke gararan ba akan titunan jihar Jigawan Najeriya. Za kuma ku ji wani rahoto da ƙungiyar kare 'yan jarida ta Reporters Without Borders ta fitar da ke cewa cikin ƙasashe 3 daga cikin 4 na duniya aikin jarida na fuskantar gagarumin ƙalubale. Wasu kenan daga cikin rahotannin da za ku ji a shirin na yau. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Amurka za ta fara bada kariya da rakiya ga jiragen ruwan da ke wucewa ta mashigin Hormuz. Australia ta fara sauraron ra'ayin jama'a kan kisan Yahudawa 15 da wasu 'yan bindiga suka yi a ƙasar. An fara aikin kirga ƙuri'u a jihohi 4 na India masu matuƙar tasiri a zaben ƙasar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ƙasarsa za ta fara bada kariya da kuma rakiya ga jiragen ruwan 'yan kasuwa da ke wucewa ta mashigin Hormuz sakamakon korafin da wasu jiragen suka yi cewa ana kai musu farmaki da makamai. Mr. Trump ya yi wa shirin lakabi da Project Freedom wanda zai fara aiki a wannan safiya ta Litinin, inda zai aiki da jami'ai 20,000 da suka kware wajen aiki da jiragen ruwa domin rage cunkoson ɗaruruwan jiragen da suke jerin gwano a gaɓar ruwan. To sai dai Iran ta kira wannan mataki a matsayin keta yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma, tare da haifar da rudani, kamar yadda shugaban majalisar shawara kan sha'anin tsaro ta kasar Ibrahim Azizi ya wallafa a shafinsa na X. Har zuwa wannan lokaci babu wani ƙarin bayani daga shalkwatar tsaro ta Amurka Pentagon kan yadda aikin zai kasance, wanda ke faruwa sa'o'i kalilan bayan da Iran ta ce tana nazartar martanin da shugaba Trump ya yi wa tayin nata na kawo ƙarshen yakin da ƙasashen biyu ke gwabzawa. Shi kuwa ministan harkokin wajen Pakistan Muhammad Ishaq Dar ya sanar da cewa ya tattauna da takwaransa na Iran Abbas Araghchi ta wayar tarho, inda suka tattauna halin da yankin gabas ta tsakiya ke ciki da ma sauran al'amura na diplomasiya. Ishaq Dar ya ce sun yi wannan tattaunawa mai matukar muhimmanci a daren Lahadi. 'Yan sanda a Amurka sun tabbatar da cewa kimanin mutane 10 ne suka samu raunuka a garzaya da su asibiti bayan faruwa harbe-harben bindiga a wajen shakatawa na bakin ruwan Arcadia da ke jihar Oklahoma. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Emily Ward ta ce sun samu rahoton jin ƙara harbe-harben da karfe 9 na dare a lokacin da wasu matasa ke holewa a bakin ruwan yankin Edmond na Oklahoma. Ta ƙara da cewa baya ga mutane 10 da suka kai asibiti da kansu, wasu mutane kuma sun kai kansu da kansu asibitin cikin motoci bayan samun raunuka daga harbin bindiga. Labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Australia ta kaddamar da shirin fara jin ra'ayin jama'a kan kisan Yahudawa 15 da wasu 'yan bindiga suka yi a wajen shakatawa na bakin ruwan Bondi na birnin Sydney a cikin watan Disamban bara. Shugabar kwamitin binciken faruwar ibtila'in Virginia Bell ta ce harin na zama wani bangare na tsana da ake nuna wa Yahudawa a sauran kasashen yamma, sanadiyar tashi-tashi hankula da ke wakana a yankin gabas ta tsakiya da kuma yakin Gaza. Ta da dai kwamitin ya karɓi dubban rahotannin ƙorafe-ƙorafe na tsana da kyama, kamar yadda ɗaya daga cikin jami'an kwamitin binciken Zilli Hagen ta tabbatar. A lokacin harin 'yan sanda sun harbe Sajid Akram mai shekaru 50, yayin da suka samu nasarar cafke ɗansa Navid mai shekaru 24 bayan sun kashe mutane 15 a wajen bikin al'ada na Yahudawa. A wannan rana ta Litinin aka fara aikin kirga ƙuri'u a yankuna 4 na ƙasar India masu matuƙar tasiri a zaben jihohin ƙasar, wanda masana ke hasashen cewa jam'iyyar Bharatiya Janata Party BJP ta Firaminista Narendra Modi ta kama hanyar lashe 2 daga cikinsu. Samun nasarar lashe jihohi biyun na zama gagarumar karfafa gwiwa a lokacin da Modi ke tunkarar tsakiyar wa'adin mulkinsa na 3 a ƙasar ta India. Jihohin sun hada da Assam da West Bengal da ke gabashin ƙasar, sai Tamil Nadu da Kerala da ke kudanci, har ma da wani yanki mai kwarai-kwarai yanci na Puducherry da a baya ya taɓa zama ƙarƙashin ikon Faransa. Jam'iyyar BJP bata taɓa samun nasara a jihar West Bengal ba, wadda ke ƙarshen jagorar adawa Mamata Banerjee da ta shafe zangon mulki 3 tana riƙe da jihar. To ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau. To harkokin na yau za ku je da hukumomin lafiya a jihar Sokoton Najeriya suka kaddamar da aikin raba magunguna da kayayyakin jinyar mata don rage yawaitar mutuwar mata da jarirai. Za ku ji martanin da Iran ta fitar kan shirin shugaban Amurka Donald Trump na bada kariya da kuma rakiya ga jiragen kasuwanci waɗanda suka makale a mashigin ruwan Hormuz. To amma bari mu fara da dambaruwar siyasar tarayyar Najeriya. Sauyin shekar da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya jami'ar NNPP Sanata Rabi Musa Kwankwaso daga ADC zuwa NDC na ci gaba da janyo martani iri-iri a jihar Kano. Matakin ya biyo bayan cece-kuce irin na shari'a da makusantan fitaccen ɗan siyasar suka bayyana a matsayin jam'iyyar mai adawa take ciki, wato ADC, wanda ka iya hana Kwankwason da sauran abokan tafiyarsa cin magaci. Daga Kano ga wakilinmu Abdulrahman Kabir ɗauke da ƙarin bayani. Canza sheka dai a tsakanin 'yan siyasar Najeriya ba bakon abu bane, amma yanayi da kuma sauran canzawar su ne muhimman batutuwan da manazarta suka fi mai da hankalinsu a kai. Dr. Ahmad Abdulkadir Jogana masanin kimiyyar siyasa ne da yake ganin batun sauyin sheka ba komai bane face dai cin kasuwa irin ta bukata kawai. Siyasa ta bar aƙida ta koma neman kuɗi, shine yasa kake gani ake canja sheka. Duk wanda yake wannan jam'iyya ya hango takara dama yake so, in ya ga ba zai samu ba sai sauri ya fita ya samu wacce zai samu. Wannan shine dalili, magana ta gaskiya. Kasansu mafi yawa babu aƙida ta san ƙasa ta san kuma raya al'umma. Akwai wasu dalilan na daban da wasu kuma suke ganin su ne hujjoji na irin shige da ficen da 'yan siyasar Najeriya ke yi. Malam Sagir Muhammad dan jam'iyyar ta ADC ne da yake ganin ita fa siyasa rigar 'yanci ce. Kafatan ɗinmu da a ADC ne muka zo muka tarwaɗe wannan inan kai mamaki kafin 2027 din a daɗa samun wani abu na realignment din, wasu su daɗa gungu su haɗo kamo can taro nan, haka dai a tare duk wanda kaga yayi wani yunkuri yayi wani gudun, duka kowa tunaninsa da kuma kokarinsa shine a ga hanyoyin da za a bi don a tabbatar da Allah da 2027 kamar yadda yake kada mu zaɓe shi din, to a yadda ka a zaɓe shi inda ya alƙawari yace in bai ba mu wutar lantarki ba 2027 ta dawo yana neman sakanta kada a zaɓe shi. Akwai dai rikicin cikin gida da kuma batun kammala rajistar 'ya'yan jam'iyyar ta ADC ta yanar gizo da hukumar zaɓe ke bukata. Sannan kuma akwai makomar magoya bayan injiniyar Rabi Kwankwaso waɗanda su ma suna daga cikin dalilan da suka sani tambayi Dr. Abdulkadir Jogana yadda yake kallon su duka. Makomar ba za ta yi kyau ba in dai magana takara ne a duba da hukuncin Supreme Court, to gaskiya makomar su waɗanda suka shigo na ko'ina ɓangarorin ƙasar nan ba mai kyau ba ce a wajen su. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano. To yanzu muna tare Najeriya inda gwamnatin kasar ta sanar da aikin tsara ginin layin dogo na unguwanni a biranen Kano, Kaduna da Legas domin inganta sufuri tare da alkinta muhalli a kasar, inda ta ware kuɗi dala biliyan 3 don gudanar da aikin. Wakilin Abuja Obala Musa ya aiko mana da wannan rahoto. Duk da cewa dai suna zaman na kan gaba cikin batun yawan al'umma da mahada-hada ta kasuwa a tarayyar Najeriya. Cunkoson motoci na jawo gagarumi na koma baya a kasuwa da rayuwar al'umma da ke biranen na Kano da Kaduna da ma birnin Legas. Abin kuma da masu mulkin tarayyar Najeriya suke shirin sauyawa tare da gina wani layin dogo na unguwanni a biranen guda 3. Dalar Amurka miliyan kusan 3,000 ne dai. Abuja tashi tana shiri na batarwa a wajen aikin da ke zaman na haɗin gwiwa tsakanin jihohin guda 3 da gwamnatin tarayya da kila ma na kamfanoni na waje. An dai tsara gwamnatoci a matakan guda biyu za su tara kaso 30 cikin 100 na kuɗaɗen. A yan kuma da ƙasar tashi tana shirin cin bashi na kaso 70 cikin 100 na kuɗaɗen da ake da bukata. Mama Idris dai yana zama ministan labarai kuma kakaki na gwamnatin tarayya. Idan ana son a cimma moriyar harkar sufuri ya kamata a ce an kirkiro kamar da ake yi a biranen duniya. Idan ka je su Dubai, ka je Saudiya, ka je Ingila, ka je America, duk za ka ga wannan abu. A samu wannan kuɗaɗe domin a samu a yi wa'annan harkar sufuri na jirgin ƙasa a wa'annan manyan birane. Wannan zai rage radadi na shan wuya da ake wajen sufuri a cikin wa'annan manyan birane da muke da su. A Kano dai layin dogon mai tsawon kilomita 74 zai fara ne daga kasuwar Dawanau ta Hatsi kuma ya kare a mahaɗar bata ta kasuwar Yan Kura. Da nufin biyan bukatar mutane kusan miliyan 5 da ke kwarar birnin. A yan kuma da a Kaduna jirgin da ke da tsawon kilomita 30 zai tashi daga Rigacikun zuwa sabuwar tasha domin hada-hadar mutane miliyan 1 da kusan 300,000 da ke a birnin na Kaduna. Dr. Isa Abdullahi dai kwarar ne a tattalin arziki
da kuma ke faɗin ana buƙatar takatsantsan wajen kisan kuɗi da sunan sufurin jirgi na ƙasa. Irin wannan zirga-zirgar mai ɗorewa ne in ba a fara ɗan kankanin lokaci a daina ba, kuma na biyu ga yawan jama'a na karuwa ana iya ƙara su wayannan jiragen ba wai an yi shi kenan iyaka sai bayyanan mahadi ba. To duk wayannan sai an duba su kafin a ga tasirin ma da zai yi. Ɗumbin kuɗi da ake ɗauka kuma akasari bashi yana da gaskiya abin tada hankali. Wannan kuɗaɗe da muke ta ciwo bashi a ji tsoron Allah a yi wannan aikin, kuma kar a yi wa talaka a shigo ba zurfi a tafi a bar shi da bashi wanda ba saran da za a iya biya ba, karshen ta a zo a takura talaka a ce a ƙara tsadar wani man fetur din saboda a samu a biya wa'annan basussuka daga baya. In an ce za a biya bashin nan shekara 10 to jirgin zai iya biyan wannan kuɗin da kansa. Ni a yau idan aka tambaye ni shin mutanen biranen Kaduna